Ahmad Tijjani Ramalan. Mai gida, mai gida, mai gida. Ahmad Tijjani Ramalan, sanare dutsen fashin jama. Gaba dai kana gaba, Allah ya baka kariya. Ahmad Tijjani Ramalan, sanare dutsen fashin jama. Gaba dai kana gaba, Allah ya baka kariya. Ahmad Tijjani Ramalan, sanare dutsen fashin jama. Gaba dai kana gaba, Allah ya baka kariya. Ahmad Tijjani Ramalan, sanare dutsen fashin jama. Gaba dai kana gaba, Allah ya baka kariya. Ya rabu Ubangiji na bani basirar bai tunani, daraja ta sa annabi na shugabana mai madina. Shi Allahu ya bai wa sabo ya isar da shi sarina, daraja ta saban basira Allah zan yi waƙar mai gidana. Ahmad Tijjani Ramalan, sanare dutsen fashin jama. Gaba dai kana gaba, Allah ya baka kariya. Shimfiɗa yau na yi tun a farko yanzu waka zan gina ta. Makiya kotun tushe kunne wata waka za su ji ta. A kafafen akwatin TV ko sun je su ganta. Shi wanda nake wa waka mai tafiya ne ba ta zanta. Ahmad Tijjani Ramalan, sanare dutsen fashin jama. Gaba dai kana gaba, Allah ya baka kariya. Ga baya goyon marayu tuni kun gane na bina. Ahmad Tijjani Ramalan ne libati nan Kaduna. Libati TV har da rediyo muryar dodo a tsarina. Na yi dace da uba na kwarai wanda bai so in ya barna. Ahmad Tijjani Ramalan, sanare dutsen fashin jama. Gaba dai kana gaba, Allah ya baka kariya. Sarari mai maganin mace, ga ruwa mai maganin fari, haske mai maganin duhu, sarki ne hadimin gari. Ga jirgin ƙasa ya shigo gari mai gidda masa zai ga haddari. Baba Ahmad Tijjani Ramalan baya gulma bai da hasara. Ahmad Tijjani Ramalan, sanare dutsen fashin jama. Gaba dai kana gaba, Allah ya baka kariya. Ga uban mazaje, sannan uban mazaje, giwa mai karya ya tace. Ahmad Tijjani Ramalan, sanare dutsen fashin jama. Gaba dai kana gaba, Allah ya baka kariya. Shi Ahmad Tijjani Ramalan baya kyamar mutane, dan kasuwa ne mai nagarta ya iya hulɗa da mutane. An ce ɗaya tamkar da goma, to wannan dubu ne gashi zaune. Gatan marasa gata har masu gata ga su zaune. Ahmad Tijjani Ramalan, sanare dutsen fashin jama. Gaba dai kana gaba, Allah ya baka kariya. Sannu baba na baba jego mai sasanci ba faɗa ba. Na baban mu Buhari shugaba ba alfahar ba. Sannu na malam Nasiru El Rufa'i gwamna sannu baba. Ahmad Tijjani Ramalan tafi Allah ya tsare ka. Ahmad Tijjani Ramalan, sanare dutsen fashin jama. Gaba dai kana gaba, Allah ya baka kariya. Yau ga giwa ta shigo gari, ɗan yara suna ta buya. To libati ta shigo gari, ita ce ke karya. A bangaren TV da rediyo libati ta ɗauki hanya. 91.7, 103.1 Madana. Ahmad Tijjani Ramalan, sanare dutsen fashin jama. Gaba dai kana gaba, Allah ya baka kariya. Yau dodon waka ke faɗi mai wakar nan ban gushe ba. Dodon waka ake faɗi mai kalmar nan ban bare ba. Ku gafara yau ga giwa ni na yi wakar ba fara ba. Gari ne a cikin dawa ku daga kanku saman ku fiye ta kan